kifi mai kyau. Jan suya kifi. Kai, yau kasuwan nan fa, ara in yi fuska nan gehe magani tukunna kaman gayu su da fasowa. Yes. Wallahi. Suya maka. Suya kifi. A sai kifi. Yau garin nan babu kowa ina tunanin yau yan ya soyu. A sai kifi mai kyau. Suya kifi. Kai, kayan shi imani zai je banka da tsohon mutane? Suya kifi. A sai kifi. Baba. Gaban naka da araha ko ai baba 50 100 wala baba wannan tayi wallahi ko baba saboda irin kunayin shi mai taushi wallahi baba kudin kake nema ne yaro kudi na sako a aljihuna wannan na rasa kudin kuma to wannan da ya wuce ina ga shine ya dauki kudin nan wannan mutumin ko wanda ya wuce nan wurin ba yaro zan iya masa dan Allah taimaka dan Allah ka karbo min kudin zan fake kula mallakin yin bare in ganshi to yaro inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dama ya tsohon nan abin da zai yi min kenan yanzu shekaran jiya ban yi balas ba yau ma ban yi balas ba la ilaha illallah